mata. Yan mata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yan mata sannin ki dai. Ya sani. Na ganki ne kina wucewa to na bikin burge ne to da Allah. In short dai abin da nake bukata kawai ina son ki. To shikenan gaskiya na gode sosai. Kina nufin kin amince kenan? Na amince. Ai ban taɓa tunanin mace kyakkyawa irin ki haka. Ban yi tunanin zaki sauƙin kai ba. Amma ya sunan ki? Sunana Modi. Shikenan nagode sosai. To yanzu abin da zai faru ina so da Allah ki bani number. Gaskiya zan iya baka number na amma sai dai ban san da me ka zo ba. San gaskiya ne ko kuma yaudara dai gaskiya ban sani ba. Ke wannan abin ki ai duk wanda zai tare ki irin haka. To ba maganin yaudara a ciki. Ki yadda da ni. CD abin da yasa na tambaye ka karka ji ba daɗi. To gaskiya ba zan iya kauye maka ba duk wanda ya yaudare ni mutuwa yake. Na? Wanda ya yaudare ni mutuwa yake. Mutuwa? Wai na fim koko? Mutuwa na gaske da gaske. To ai kin gane ai ni ba yaudara nan. Ni ba wani yaudara. Shi ke ne yanzu zan iya baka number na. Na? Zan iya sama number yanzu. God up this. Ka a ce wayan ma ba caji ma. Wallahi ba caji ma. To ɗayan fa. Wace? Kin gane wannan ai abun nan ba ma waya ta bace kuma mata ma ci sikirin gyara ne ma zan kai can gyara zan kai ta kin gane. To shi ke ne ka bani naka kawai. Na? Naka number. Kai kuma ai ban rike nan ba ta akai ba. Wallahi ban rike nan ba ta akai ba. Wallahi ban rike ta akai ba. Babu dama. Kawai mu haɗu kawai za mu haɗu kin gane? Za mu haɗu. Na gode. God have mercy upon us. Yan mata, haba yan mata, ina ta magana. Haba yan mata. Bismillah. Tun daga kwanan mai dabino nake ta binki. Ina taku dai. Tamkar sarauniya. Allah sarki na gode. Gaskiya da son samu ne da zan samu waje a zuciyarki. Dan sa mata barma na shimfiɗa ta na kwanta. Ma'ana kenan ina son ki. Gaskiya na gode sosai. Sai dai ban san sunan malamar ba. Sunana Modi. Allahu akbar, suna mai daraja. Amma ban tare numfashin ka ba. Soyayya ta ka ce ban san ta wasu iri ka so ba. Da gaskiya ne ko ka dai yaudara na ka zo. Haba yan mata. Idan ki tsalele ya budurwa ki ce wani wai da kina tambaya na mara san auren ki zaune. Gaba daya? Yi kwarai da gaske. Gaskiya na gode sosai. Amma sai dai da sharadi. Maganar gaskiya tunda baka koyi min ba ni ma ba zan koyi ba. Wannan haka yake. Wanda fa yaudare ni gaskiya mutuwa yake. Allah dan sake maimaita ban ji ba. Wanda ya yaudare ni mutuwa yake. Ba ma za a yi haka ba ai. Zan iya sama number yanzu. Wai ka za ka bari. Waya na? Ya na kasi zufa kake yi. To gashi. Waya ne ce kaman ba ko ba. Wallahi da yake wayan ma kin gane. Wayan ne ma an jima zan kai ta gurin gyara ta ci screen. Zaka iya ban naka? Dun bantawa ne gwamma da ce ta gwamma kin gane. Saboda shekarun jiya aka kawo min layin. Ga ba wai na riga na haddace ta bane. Dan mun sake haduwa. Kenan na gode. Yawa sai an jima. To sai an jima. Allah ya mun yi doguwa. Inda ya yaudare ta mutuwa yake yi. Kai akwai matsala.